da ake cikin ƙasata mun yi sakere shaka maganye ina iya sun haye a mulki suna cutar talakawa cin hanci yayi yawa da sata kuwa kan aka bar mu mun jigata mun tashi a harkan karanta rabuga muka tausaya mana domin ba mu da wani ƙarfi ba a nan ne za na huta as mai waka Kaduna mu da kankana alasa kun jiyo wannan kirana dukkan mu gaba ɗaya ya dace mu tuba mu gyara barna da mu kawo ci gaba a ƙasar mashi ba yaudara ba mulkin da ake cikin ƙasata mun yi sakere saka maganye ina iya sun haye a mulki suna cutar talakawa sunana ask na lura yan Allah ya samu gyara